sa wani tan da za ka zo ka ba fi mu kwakwasiyar da baya ba Allah mu dan ciwo wanda ba ta gani wanda suke baya Allah mu dan kaga dan Allah mu ciwo wanda suke nan bayan ku ba sa gani kuma mutane ana abu da Allah dan annabi ya ku ya ga mutane ka kare mu
Sai ka sace kudin jaki. Amusu, ya musu. Ya sace kudin jaki. Sai ka sace kudin jaki. Ka sace kudin jaki. Ai da zama da wani kuma ne ba da man kafire. Ai ya cinye ta. Ada masa saya Allah sangat kafin mu tafi mu fara abin da ya kare kan tseren da shugabannin kananan hukumomi na wannan kungiya akwai ɗan ƙoƙamu a kan kwakwasiya ina roƙon manyan baki su ba shi ɗaya ke bai ko guda biyu ne kafin mu ci gaba. Small ne? Small muje. Sai kun dan yi ba da al'aku dan yi hakuri. Wannan fara ne Thank you.